muna tare ne da shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, wanda halin yanzu muke tare da shi. Za mu tattauna kuma akan abin da ya shafi siyasa da kuma matsayar addini akan wannan siyasa din. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. To malam, muna maka barka da shigowa ɗakin mu na yaɗa shirye-shirye. Sama da Allah, muna godiya. To zaben 2019 na ƙara karatuwa, wanda muna iya cewa 'yan kwanaki kalilan suka rage kafin mu je ga wannan babban zaɓe na 'yan kwanaki da za a gudanar kaɗan kafa kuma a ci gaba da harkokin rayuwa ta yau da kullum, wanda idan ka duba duk wasu abubuwa da suke faruwa a Najeriya yanzu zai yi wuya ka sa ido akan abu ɗaya biyu uku baka sa ido akan wani abu da ya shafi harkokin siyasa ba. To wannan ne dalilin da ya sa muka ce za mu fara gayyato mutane da bangarori daban-daban domin ganin cewa shin menene wasu hanyoyi za a bi domin ganin an gudanar da wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana, ina ne aka samu kurakurai da ya kamata a gudanar da gyara. To a tambayar da zan fara da ita, wanda masu kallon da sauraron za su so su ji kai tsaye daga gare ka, shine me matsayar siyasa a addini? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. wato siyasa ita kanta kalmar siyasar ba Hausa bace ba Turanci bace. Ita kanta kalmar siyasar Larabci ne. Wato kalmar siyasa ba Larabiyar kalma ce ba Hausa bace. Abinda kuma take bada ma'ana shi hanyar da za a bi a shugabanci al'umma, wannan shine ma'anar da kalmar take bayarwa. Shi yasa zaka ga wani da yawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waƙar yabo a cike yake cewa wasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Annabi ya shugabanci al'umma inda ya kamata ya yi sanyi ya sassauci ya yi sassauci, inda ya kamata ya yi tsanani don akwai bukatar tsanani a wurin ya yi tsanani. Kenan sai ce wa sasa, wannan kalma ta sasa da gare ta ne aka samu siyasa, sasa ya susu siyasata. Saboda haka ita kalma asalin da kalma ce wato balarabiya. Idan muka kalle ta kuma a yare irin na zamani da ake amfani da shi, wato shine hanyar da al'umma za su bi su zaɓi shugabanninsu waɗanda za su jagorance su akan manufofinsu, da kuma yadda su shugabannin za su jagoranci al'ummar domin a samu ci gaba. To idan mun kalli siyasa da wannan fuska, to ya zama kusan dole ne, wajibi ne a cikin al'umma, ba ma wai fardu kifaya bane, kana ma iya cewa fardu aini ne. Abu ne da kowa dole ya tashi ya bada gudunmuwa domin magana ce ta samar da shugabanci. Shi kuma shugabancin nan da shi abubuwa ke gyaruwa, da shi abubuwa ke lalacewa. Usman dan Affan, Allah ya kara masa yadda, yana cewa Allah yakan yi amfani da shugaba ya dasa abu wanda shi ubangijin bai yi amfani da Qur'ani wajen dasa abun ba. Ma'ana zaka ga idan ana so a dasa wani abu na alheri cikin al'umma, ko a kauda wani abu na sharri a cikin al'umma, zaka ga maluma za su yi wa'azi, su karanta Qur'ani, su ja ayoyi, su yi ruwan hadisai, amma kaga abun bai gyaru ba. Amma idan mai mulki yau ya tashi ce abu kaza ba mai da shi ba, dole sai an gyara, sai ga abun ya gyaru. To kenan in har haka lamarin yake, wannan wani abu ne da ya zama wajibi akan al'umma, abu ne da yake da girma, mas'uliya ce da ake bukata kowa ya zama ya yi musharaka a wajen tabbatar da ita. Na'am, to wannan kenan. To idan muka koma shi bangaren, idan muka shiga cikin shi ita wannan abu da muka bayyana, siyasa, wane ne dan siyasa, kuma addinance wasu sharuɗa ya kamata mutum ya cika kafin ya zama dan siyasa? Idan aka kalli kalmar kawai dan siyasa, waye dan siyasa, sai mu ce kowa dan siyasa ne, domin kamar da na ambata abu ne da ya shafi kowa da kowa. Shi wanda zai jefa ƙuri'a dan siyasa ne, wanda za a jefawa dan siyasa ne, wanda ya tsaya takara dan siyasa ne, wanda ya tsaye da shi in wani ne ya tsaye da shi dan siyasa ne, wanda ba shi ya tsaye ba ma ya bada goyon baya, duka wayannan a siyasance za a kira su yan siyasa ne, domin system ne, duk wanda yake cikin system din, wanda kuma kusan kowa yana ciki, to za a kira shi
a matsayin dan siyasa. Sai dai idan an zo maganar shugabanci, wane ne wani dan siyasa ne wanda ya kamata a mara masa baya ko a zabe shi. To a mahanga ta addinin musulunci, alkur'ani mai girma ya ambata mana siffofi da yawa da ake bukata shugaba ya cika kamin ya zama shugaba. Sannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta karantar da mu siffofin da ake bukata shugaba ya cika su kamin ya zama shugaba. Kuma irin wannan shugaba shine wanda ake marawa baya. Abu na farko da ake bukata lalle shugaba ya zama yana da shi kamin ya zama shugaba, to shine ya zama na ya san shugabanci, ya zama yana da ilimi akan shugabanci. Wannan wani abu ne da yake da muhimmanci kwarai da gaske, domin dalilin da yasa Allah ya fifita babanmu annabi Adam har ya sa mala'iku suka masa sujada ba wani dalili bane, dalili ne na ilimi. Saboda haka ana bukata wato wanda zai zama jagora ya zama yana da ilimi, yana da ilimi na addini ko yana da ilimi na shugabanci. Akalla a samu akwai malamai tare da shi da za su rinka shiryar da shi, suna nuna masa ga abin da ya kamata yi a addinance, ga nauyin da Allah ya dora masa, ga yadda zai sauke nauyin da ke kan shi. Sannan bayan an samu wannan abu na biyu da ke da muhimmanci a wajen shugaba kamin a zabe shi shugaba, shine lalle ya zama yana da amana. Domin Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'izukum bi. Lalle Allah yana umurtar ku idan za ku bada amana, malamai suka ce amana anan wurin shine nauyi na shugabanci, to ku bada ila ahliha zuwa ga waɗanda kuka tabbatar da suna da amana. Duk mutumin da ka tabbatar da bai da amana, to haramun ne ka zabe shi a matsayin shugaba, haramun ne ka bada goyon baya ya zama. Domin idan ka bada goyon baya ya zama kuma alhali ka san bai cancanta ba, to idan ya hau duk bannan da yayi, yadda za a rubuta masa zunubi, kai ma akwai kamisho na zunubi da za a dauka a rubuta maka, saboda ka bar maganar Allah. Abin da ake nufi da wannan amana shine zai rike amana al'umma, ya lura da addinin su, ya kiyaye rayuwarsu, ya kiyaye dukiyarsu, ya kiyaye hankulansu, ya kiyaye dangantakarsu. Wayannan abubuwa nauyi ne akan shugaba ya zama na zai iya kiyaye su ga al'umma. To wannan amana tana da girma, tana da muhimmanci kwarai da gaske a wajen jagoranci na shugabanci. Duk mutumin da aka tabbatar bai da ita, to ba a ba shugabanci. Ba zai saci kayan al'umma ba, ba zai wato ainihin bari a ainihin tozarta ko a wulakanta kayan al'umma ba, alhali yana da sani zai rike dukiyar ƙasa da al'ummar ƙasa a matsayin amana da Allah madaukakin sarki dora mishi. So bayan wannan kuma abu na uku shine lalle zama yana da adalci. Abin da ake nufi da yana da adalci shine akwai bambanci tsakanin lokacin da ake zabe da bayan an kammala zabe. Lokacin da ake zabe, a lokacin ne kake cewa ga dan jam'iyya ta wanda ya zabe ni, ga dan adawa wanda bai zabe ni ba. Wannan kamin ai zabe ne ake da wannan. Amma daga lokacin da aka riga aka ce an yi zabe, ka zama shugaban kasa ko ka zama gwamna ko ka zama chairman na local government, to yanzu jama'ar da ke karkashin shugabancin kan nan gaba daya ba maganan waye dan jam'iyyar ka waye ba dan jam'iyyar ka ba, waye ne ya soka a baya waye ya ka, waye ya adawa da kai, waye ya baka ƙuri'a waye bai baka ƙuri'a ba. Dole kowa ka masa adalci. Idan aka samu wani baka yi mashi adalci ba saboda kabilar ku daban ko yaran ku daban ko addinin ku daban ko jam'iyyar ku daban ko bangaren ƙasa da kuka fito daban, bisa wannan ka cuce shi ka zalunce shi, Allah sai ya tsire kai ya maka hisabi a ran tashi alkiyama. Yo ai dan adawa ne, na'am, kai kuma yanzu shugaba ne, yanzu shugabanci ake yi, shugabancin kuma ya tilasta maka kai me ka tabbatar da cewa kai adalci. Kenan wannan ya nuna a cikin, in misali yanzu da ake da tsari na zabe, wayannan sun wahala kaina, sun goyi bayana, sun tsaya tsayuwar daka, na ci zabe, wayannan kuma sun yaƙe ni, sun yi fada da ni, sun mun kazafi, sun mun sharri, Allah ya bani nasara akan su. Kenan wayannan mutanen guda biyu da waɗanda suka kaunace da suka goyi bayana da waɗanda suka yi fada da ni daidai suke? A'a, ba daidai suke ba. Sai Qur'ani ya baka wata kofa, sai ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan. Allah ya umarni da adalci, sannan ya umarni da ihsani, shine kyautatawa. A babin adalci dukkan su daidai suke, da masoyinka da makiyinka dole ka masa adalci. Abinda haƙƙinsa ne ka tabbatar baka danna haƙƙinsa ba. Sai dai kuma an baka wata kofa shine ta ihsani. Shi kuma a wannan babin ihsanin, to shi kuma yanzu waɗanda suka wahala a kanka, suka taimake ka, suka sha wuya a kanka, to su kuma a babin ihsani suna da wata dama na ka musu wata kyautatawa ƙari akan haƙƙin da suke da shi. Amma kuma misali kamar yadda ka yi magana, akwai abin da ya shafi mai bangaranci ko kuma kila yankin ku ba daya ba da wasu bangaren ihsanin nan idan ya shigo, abin da zaka yi ihsanin da shi zai fito
fito ne daga cikin abin da kake shugabanci akai ko kuma naka ne na kashin kanka? Dama ai daga sanda shugaba ya riga ya zama shugaba, magana kashin kansa an riga an wuce ta. Yanzu an zo magana ne akan dukiyar kasa da take hannunsa wacce aka dora masa ya raba. A karkashin rabon dukiyar kasar nan, a nan ne da haƙoƙin al'umma, a nan ne maganar adalci da ihsani yake ciki. Yanzu bari baka misali. Kaddara na tsaya takarar gwamnan jihar Kaduna, sai aka samu wasu sun zo sun ba da gudunmuwa, sun hana kansu bacci, sun yi faɗi tashi har Allah ya bani nasara. Waɗannan kuma sun yaƙe ni, sun yi faɗa da ni, amma dai Allah ya bani nasara, sai na zo na zama gwamna, yanzu na samu nasara a kansu. To yanzu misali mutanen Kaduna manoma ne, sai na ce bari in oda takin zamani da za a raba wa manoma domin su yi noma. Wannan yana babin adalci ne. Duk wanda manomi ne, ko dan jam'iyyata ne ko ba dan jam'iyyata ba ne, ko yana sona ko bai sona, ko a kudun Kaduna yake, ko a arewan Kaduna, ko a tsakiyar Kaduna, ko a gabar, ko a yamma, ko yaran mu ɗaya ko yaran mu daban-daban, ko addinin mu ɗaya ko daban-daban, matukar manomi ne, ga gwamnati na ta yi shiri da za a taimaka wa manoma, dole in adalci kowa a mashi. To amma wannan taki dan kwangila ne za a ba ya je ya siyo shi ya kawo. Yanzu ba da kwangila a je a siyo ba abin ne da za ka iya adalci a kansa a ce kowa sai ka bashi ba. Dole wani mutum guda ne za ka bashi. In kuma ka bashi akwai riba da zai samu ya kara karfi. To anan ne kofar ihsani ta shigo. Sai ka dubi cikin wanda suka wahala akan kan nan gurin, sai ka bashi ya je ya kwangilar. Shi kuma ribar da ya samu, kaga waɗanda suka yi maka taimako na musamman, ka samu wata hanya da ka kyautata musu, amma a babin ihsani, a babin adalci ko dole kai kowa da kowa. Idan na fahimta nan a bangaren ihsanin zai iya shigowa misali ko da bangaren naɗe-naɗe ne ke. Wannan haka misali tunda zaka naɗa mutum ne saboda ya gudanar maka da aiki. Saboda haka sai ka dubi wanda ka tabbatar da zai riƙe amanar ka. Wannan daidai ne, duka yana ciki. To a bangaren idan kuma har ila yau maka koma bangaren shugabanci na addini, kamar misali mu ce malaman addini. Shin idan zaɓe irin wannan ya gabato da kuma 'yan takara daban-daban suka fito, ya kamata su kasance? Wani irin ganin cewa malaman mutane da ake ji da su, ake jin maganar su kwarai da gaske, ya kamata su yi? Shiru ya kamata su yi, koko akwai wani yunkuri da ya kamata su yi domin ganin cewa an yi wani abu a lokacin zaben? Wato su malamai su ne ma waɗanda ya nauyi ya fi hawa a kansu a irin wannan lokaci, domin su malamai su ne wayanda Allah madaukin sarki ya dora wa nauyi a sanadiyar ilimi da ya basu. Yanzu kake tambaya ta menene siffar da ya kamata shugaba dan takara ya mallaka kamin a zabe shugaba. Muke cewa ya zama yana da ilimin shugabancin, ya zama yana da abin nan amana, ya zama yana da gaskiya, ya zama zai iya adalci, ya zama zai iya kaza, zai iya kaza, zai iya kaza. Kenan su malamai su ne waɗanda suka san irin waɗannan siffofi na shugabanni. Kenan yanzu haƙƙi ne a kansu su malamai su yi al'umma bayani, ba shiru za su yi. Suka shiru Allah zai tambaye su a ran tashin alƙiyama. Wa iz akaza Allahu mithaqal ladina utul kitaba la tubayyinunahu lin-nasi wa la taktumunahu. Alƙawari ne Allah ya rika da masu ilimi, lalle su tabbatar da cewa sun bayyana shi ga al'umma, ba su boye ba. Kuma alƙur'ani mai girma abin da yace, wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi wa law radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Allah ya ce duk lokacin da wani lamari da zai iya jefa al'umma cikin firgici ko zai iya sa al'umma ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kaga siyasa ita ke zama sanadiyan jefa al'umma cikin firgici, ita ke zama sanadiyan kuma a samu zaman lafiya a cikin al'umma. Sai Allah ya ce to duk sanda irin wannan lamari ya zo, abun mamaki a za'o bihi, sai mutane su yi ta cece ku ce can tsakanin su. Sai Allah ya ce to ba haka ya kamata su yi ba, walau radduhu ila rasuli, da sun dawo da lamarin zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanda yake da rai, suka tambaye shi ya rasulullahi ya za a yi musu bayanin ga yadda za a yi. A lokacin da annabi bai nan kuma wa ila ulil amri minhum, ya zuwa ga ma'abuta lamari da ke cikinsu. Idan aka ce ulul amri ana magana akan mutane ne guda biyu, ko shugabanni ko malamai, amma ita wannan ulul amrin tana magana ne akan malamai. Yadda magana tana magana akan malamai kuma da aka ce wa ila ulul amri minhum, sai aka ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da waɗanda suke da ilimi, waɗanda za su yi istinbadi, Allah madaukin sarki ya ce da sun fahimci hakikanin lamarin kuma su yi wa al'umma bayani. Kenan abin da Allah yake faɗa, hatta siyasar in ta taso, abin da ya kamata mutane su yi, su dawo zuwa ga malamai, a tambayi malamai me ya kamata a yi, menene mafita, domin su ne fitila, su ne haske a cikin al'umma. Saboda haka idan malamai suka yi shiru, to sun saba wa Allah madaukakin sarki, kuma al'umma in ta fada cikin bala'i, su waɗannan malamai da suka yi shiru suna daga cikin waɗanda Allah madaukakin sarki zai tambaye su ranar tashin alƙiyama. Akwai malaman da suke ganin cewa bayan mabiyansu da kuma
waɗanda suke hulɗa da su ta yau da kullum idan suka fito suka yi magana akan irin waɗannan ana iya kawo ko samun rudani da zai kai ga har bayan caci ce ma har ka ga an da ko wani abu makamancin haka. Ba ka ganin cewa shirin da wasu daga cikin waɗannan malamai suke yi ganin cewa suna da mabiya da yawa zai iya zama a ala wani lokaci? Yanzu misali sai suka yi shiru ba su yi magana ba saboda in sun yi magana za a samu cece kuce, ɗalibansu ba za su fahimce su ba, wasu daga cikin al'ummar da suke karantarwa za su ga cewa sun yi abin da ba daidai ba, sai suka biye wa su al'ummar suka ki su kalli nauyin da Allah ya dora musu. Yanzu kaga sun mai da al'ummar su ne malaman, su yanzu su ne jahilai, da yanzu bukatar su shine ya za a yi ba su batawa al'ummar su rai ba su sa wasu al'ummar su cikin damuwa ba. Na'am, mun ji sun yi shiru an zauna lafiya ba a samu matsala ba, amma a sanadiyya haka sai aka samu mutumin da bai cancanta ba sai ya zama shugaban al'umma, sai aka samu tsaro ya lalace, aka samu ana zubar da jinin al'umma, tattalin arzikin kasa ya wargaje, aka samu al'umma sun shiga cikin bala'i, sun shiga cikin halin kakanikayi. Wancan cece kucin da surutun da za a yi a sanda suka faɗi gaskiya shine yafi muhimmanci ko kuma la'akari da abin da zai biyo baya. Wannan cece kucin shine abin tsoro a wajen su, shine yafi muhimmancin a kauce masa, ko wannan bala'in da zai biyo baya idan ba ya magana ba. Kaga bala'in da zai biyo baya shi yake da muhimmanci. Saboda haka wannan ba dalili bane, ba su da hujja, ba su da uzuri akan wannan. Dole su ne, wajibi ne akan su su yi wa al'umma bayani, kuma wannan shine manhajin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tafi akai. Musamman ma wasu suna ganin cewa to ayyan takara in suka fito kaman guda biyu dukkan su musulmai ne, dan me malamai za su ce sun karkata zuwa ga daya ko su ce wannan a zabe shi bisa wani dalili? A'a, ai ko da 'yan takara dukkan su musulmai ne, a cikin su dole za a samu wanda shi yafi dacewa, wanda yafi dacewa nan dole ne a bayyana wa al'umma ga abin da yake shine daidai, wanda zai tsallakar da su ya kai su zuwa gaci. Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an haɗu a wani wuri da ake cewa Saqifatu Bani Sa'ida, inda anan ne aka haɗu domin a zaɓi khalifa wanda zai zama khalifan al'umma musulmai bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da zai baka mamaki dukkan wanda suka haɗu nan sahabbai ne, bayan waɗanda suka haɗu nan sahabbai ne, sannan sahabban ma manya-manyan sahabban, manyan malaman sahabban irin su Abubakar, irin su Umar, irin su abin nan Usman, irin su abin nan Abu Ubaida Amir ibn Jarrah, irin su Sa'ad ibn Ubada, wayannan manya-manyan malamai a cikin sahabbai su suka taru. Ana tattaunawa akan wa ya kamata a ba kalifanci a cikin su. Kowane ɗayan ka ɗauko shi duk duniya zuba mai ƙarfin imani shi, duk duniya ba mai salaha shi, duk duniya ba mutumin kirki kamar shi, amma a cikin su sai da aka kai goro aka kai mari wajen tantance wa ya fi cancanta a cikin su. Wasu ce sai na Umar shi ya fi cancanta saboda dalili kaza, wani sahabin ya tashi ce a ba shi ya fi cancanta ba, wanda ya fi cancanta shine Abu Ubaida Amir ibn Jarrah saboda annabi ya ce li kulli ummatin amin wa aminu hadhihi umma Abu Ubaida Amir ibn Jarrah. Wasu ce a wanda ya fi kowa cancanta shine Sa'ad ibn Ubada a matsayin sa na sayyidul ansar. Haka aka yi ta tattaunawa sai da aka kai goro aka kai mari, karshe suka taru suka ce ba zai yi mu sa wani shugaba a cikin mu alhali sayyidina Abubakar kana da rai ba, kai ne wanda ya kamata ka jagorance mu. Hujjar mu kuma annabi ya saka ka mana limanci a ƙarshen rayuwarsa, tun da ya yarda da kai akan lahiran mu to mu haɗa maka da duniya kai zaka shugabance mu. Idan a so Abubakar da Umar sai da aka tantance, sai da kowa ya tashi ya faɗi bayanin shi, ya faɗi ra'ayin shi, to ya za a ce malamai yanzu su yi shiru a daidai lokacin da waɗanda ba su kai darajar Abubakar da Umar ba suka tsaya? Lokacin da sai na Umar Allah ya zo karɓar rayuwarsa, ya kafa kwamiti ne na mutum 6, ya ce waɗannan mutanen ya tabbatar da cewa kowa a cikinsu aka ba shugabanci zai iya yi, saboda annabi ya bar duniya yana mai yarda da su. Waɗannan mutane guda 6 suna cikin al'ashara al-mubashirin bil janna, waɗanda tun anan duniya Allah ya turo mala'ika Jibril ya faɗa wa annabi cewa duk yan aljanna ne. Yanzu ga yan takararmu na Najeriya ko wanda muke da garanti dan aljanna ne? To su waɗannan suna da garanti dukkan su yan aljanna ne. Aka ce a cikin su za a tsere guda daya. Yau abin da ya kamata ya kawai sai a ce kai wani je ka kai, amma ba a haka ba. Sai da aka zo ana duba menene cancanta su, a cikin su waye fi dama a zaɓo wanda ake ganin shine wanda fi dama a cikin su. Da haka aka yi a tace wannan a tace har ya kai ga saura mutum 2, Usman da Aliyu. Abdulrahman ibn Auf shine shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta. Abdulrahman bin Auf ya ce bai bacci a wayannan kwanakin, sai da ya je samu duk waɗanda aka yakin Badar da su
waɗanda suka saura ba su mutu ba kafin lokacin, sai da je neman shawararsu da Usman da Aliyu wa ya fi cancanta a cikinsu. Ya bi kasuwa yana tambayar 'yan kasuwa, da daddare ya rinka bi yana kwankwasa gida yana tambayar mutane, ya je sojojin musulunci ya rinka bin su ɗaya bayan ɗaya yana tambayar su, da haka sai da ya tara dalilai da ya gamsu da cewa sayyidina Usman shi ya kamata a ba kalifanci kamin sayyidina Aliyu, da ba sayyidina Usman to sayyidina Aliyu da ya kamata, amma yanzu ga wanda ya fi shi dama wanda ya fi dama shi ya kamata a baiwa, sai aka ɗauka aka bashi. To bari ka tsika dai mala har ila yau a cikin dai abubuwan da suke tafiya ne a halin da muke ciki yanzu a Najeriya, za ka ga cewa akwai gida ɗaya ma da za ka iya ganin akwai wannan ɗan jam'iyya daban wannan ɗan jam'iyya daban, har ta zo ta kai ga ana takun saƙa a tsakanin waɗannan mutane guda biyu, wanda akwai mun sha ganin irin abubuwan da suke faruwa musamman a kafafen yada labarai irin namu na cewa saboda bambancin ra'ayi an samu har asarar rayuka a wurare. To akwai 'yan siyasa kamar mu ce masu neman shugabanci da suke amfani da irin waɗannan lokaci suna gani ko za a zub da jini inda za su samu nasara, su wani irin magana ko kuma jan hankali kake da shi a kan wannan? Farko dai su mutane su gane ba jam'iyya ce ke da muhimmanci ba, amma hanga ta addini, amma hanga ta 'yan siyasa su suke daukan jam'iyya ita ce wacce tafi muhimmanci, amma a mahanga ta addini wanda za a zaben shine ke da muhimmanci. Akwai irin kasashen da jam'iyyar za ka bata muhimmanci sosai, shine kasar da jam'iyyar ta fi shugaban fawa, za ta tankwara shi ko yaƙi ko ya so dole tafi akan manufofinta. To kaga irin wannan kasashen dole jam'iyya zai zama ita ma tana da tana da fawa, tana da muhimmanci sosai. Amma kamar yadda dimokuraɗiyya ta mutu Najeriya, yau da ka zama gwamna to da shugabannin jam'iyyar da kowa duka ƙarshen gaske, kai ne zaka tankwara jam'iyyar da manufofinta su tafi daidai da manufofinka. In shugaban ƙasa ka zama haka ne, to a irin wannan set up din namu mu a nan Najeriya ba jam'iyyar ce ke da muhimmanci ba, abin da ke da muhimmanci shine dan takarar da jam'iyyar ta tsayar. Idan jam'iyya ta tsaye da dan takara wanda ya dace mutumin kirki, to magana jam'iyyar nan bata ma taso ba. Duka jam'iyyun nan da ake da su da APC da PDP da ABGA da waye, dukkan su babu wacce muka gani a Qur'ani mai girma, babu wacce Buhari ya rawaito, babu wacce Muslim ya rawaito ko Tirmidhi ko Abu Dawud ko Ibn Majah. Duka wasu ne suka zauna a teburin shayi suka haɗu suka shirya ta in hiya illa asma'u sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Sunaye ne da ku da iyayen ku kuka haɗu kuka kafa jam'iyyun kuka rada musu suna, Allah bai saukar da wani dalili a Qur'ani mai girma a kansu ba. So wannan shine abin da ya kamata 'yan al'umma su gane. Idan al'umma suka gane wannan, to kaga maganar ma rigima saboda wannan yana jam'iyya kaza wannan yana jam'iyya kaza bata ma taso a cikin al'umma ba. Sannan su 'yan siyasan da suke amfani da wannan dama su haddasar da fitina, su haddasar da rikici a cikin al'umma saboda biyan bukatunsu na siyasa, su kuma da nasiha kamata a musu su ji tsoron Allah madaukin sarki, ba su yi wa al'umman nan adalci ba. Yaushe waɗanda kake so ka shugabance su zaka raba kansu, yaushe waɗanda kake so ka shugabance su zaka haddasar da fitina a cikin su, yaushe waɗanda kake so ka jagorance su kuma zaka zama sanadiyar zubar da jinin su da kone-kone da asarar dukiya. Kuma idan kuka lura za ku ga dukkan 'yan siyasar nan da suke kunna wannan fitina, yayin da za a fitinar ba za ka ga 'ya'yansu a ciki ba, ba za ka ga kannansu a ciki ba, ba za ka ga family nasu a ciki ba. Duk yaran da ake amfani da su a ba su makami, a ba su kwaya, a ba su wiwi su sha, a ba su abin nan bula a mata bis da kashin kadangare ko a mata bis da sukurda ko waɗannan abubuwa na maye, ko su shaƙi fetur ko abin nan benalin ko totalin ko wannan lillin da ake sha ana yin maye, za ka ga cewa ba za ka ga 'ya'yansu a ciki ba. Ban taba ganin dan takarar gwamna ko dan takarar sanata ko dan majalisa ko shugaban kasa da ya fito kamfen na ga ɗansa ya dauko adda da gariyo ya shafa bula a fuska yana ko babana ya zama gwamna ko ai bala'i. Ai kuma fitowa ma da su ma ba sa ba ma a ganin su, ba a sanin inda suke. 'Ya'yansu duka suna can sun kimtsa su suna neman ilimi. To ashe idan suka ɗebo 'ya'yan talakawa suka koya 'ya'yan talakawa shaye-shaye suka lalata musu tarbiyya, to wannan ba su rike amanar da Allah ya dora musu ba. Su ji tsoron Allah, su yi kishin 'ya'yan talakawa nan kamar da suke yin kishin 'ya'yansu. Allah ta'ala ya samu dace. Amin summa amin.